dan Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode da zaɓar. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri mai suna album ɗin Hamisu Breaker guda 5. Hamisu Breaker dai yayi album ɗaiɗai har guda 5 wanda muka zaɓo muka kawo muku su album ɗinsa guda 5. Wa'innan albumin sun yi daɗi sosai yanda ba a zato. Kai sai ma ka ji wa'innan album ɗin saboda jin daɗin da suka yi wa'innan album. Wa'insu a cikin ku sun san su, wa'insu kuma ba su san su ba. Amma za mu nuna muku irin wa'innan album ɗin Hamisu Breaker yayi har guda 5. Sannan a cikin wa'innan album ɗin guda 5 ku nuna mana wani album ne ya fi muku daɗi da kuka ji waƙoƙin album ɗin, ko kuma wani album ne bai muku daɗi ba da kuka ji waƙoƙinsa. To ga dai album ɗin guda 5 ɗin za mu fara nuna muku su ku gan su, ku zaɓen mana ɗaya wanne ne ya fi a cikin wa'innan album ɗin. Kar dai mu ishe ku da su, ga dai irin album ɗin guda 5 da za ku zaɓen mana su. Shine album na farko mai suna Dalilin So. Wannan album Dalilin So ya yi daɗi sosai, in ma baka ji waƙoƙinsa ba ka je ka nema ka ji, saboda ka kuɗin ka sai yayi motsi saboda jin daɗin wa'innan waƙoƙin na cikin Dalilin So. Sai ma kun je kun duba na kun ji min waƙoƙin nan da suke daɗi sosai. Album na biyu shine Shimfiɗar Fiska. Shimfiɗar Fiska ta wuce ta tabarma. Na san ba wanda zai ci a matsayin Hamisu Breaker bai ji wannan album na Shimfiɗar Fiska ba, saboda album ɗin ya yi suna sosai, shi ma har da shi ya fara ɗaga Hamisu Breaker a duniyar waƙoƙinsa da yi. Kada ka nema ka ji wannan album ɗin ya yi daɗi sosai. Shimfiɗar. Album na uku shine Hasina. Wannan album na Hasina ya yi daɗi shi ma sosai. In ka ji shi, in baka ji shi ba ka je ka nema naka ka ji shi sosai, ka ji irin waƙoƙin da aka fitar daɗi a cikinsa. Album na gaba shine Sirrin Zuciya. Shi ma wannan album na Sirrin ka neme shi da kyau ka ji ka natsu, ka samu ɗaki ka zauna ka natsu sai kaɗai ka ji irin waƙoƙin da suke fita a wannan album ɗin na Sirrin Zuciya. In baka soyayya sai ka fara, in kuma kana yi sai ka ƙara danƙon rike soyayyarka da kyau. Wannan album ɗin na Sirrin Zuciya. Album na ƙarshe shine Alkhairi. Wannan sabon album ne wanda aka yi shi ba zai wuce wata 4 da yinsa ba, kuma yanzu shi yake fomin a album. Dole ma a ce ko kuna jin waƙoƙin album kuna ta santi a kansu. To ga dai album nan guda 5 masoya Hamisu Breaker. To me za ku ce game da wa'innan album ɗin guda 5 in kun ji waƙoƙin, in ma ku ji ba ku dai dan Allah ku mana comment a wa'innan album ɗin wani album ya fi ma daɗi da Hamisu Breaker yayi a cikin wa'innan album ɗin guda 5. Sannan dan Allah in baka mana subscribe ka mana, sannan ka mana like dan bidiyon mai shiga ko ina da ko ina a gan. Mun gode sosai da zaɓar tashar duniyar mawaƙan Hausa TV.